shiga rai ba amari kwatance na wanda ya mai kowa ingiza shi sila ta sarai so da dan kadan yake shiga akai ga aure. Idan akwai are yana turare Allahn da ya yi zuciya ya samu ta so in ya jarrabe da gauna su da haƙuri so ko anai da wasa yana zama so kyautata wa juna yana cikin so damuwa da juna yakan zama so tallafa wa juna a kai ga aure. Allahn da ya yi zuciya ya sa mata so in ya jarrabe ka da kauna sai dai haƙuri. in ya jarrabe da gauna su da haƙuri murmushi da kallo suna cikin so yawaita kwalliya ma dangai yana cikin so in girmama wa juna yakan zamo so alfahari da juna ko ba a tare. Zuciya ya samu ta so in ya jarrabe ka da kauna sai dai haƙuri. Allahn da ya yi zuciya ya samu ta so in ya jarrabe ka da gauna su da haƙuri murmushi da kallo suna cikin so yawaita kwalliya ma dangai yana cikin so in girmama wa juna yakan zamo so alfahari da juna